Assalamu alaikum. Wato bayan na kalli ɗan ƙaramin video clip na hiran Nafisa Abdullahi, sai na ji I have to go and watch the full interview domin na fahimci abin yadda ya kamata, na kalla, na ƙara kalla kuma na fahimci abin yadda ya kamata. Wato wannan baiwar Allah idan ka ji ana cikakkiyar feminist ita ce, domin idan ka kalli yadda take ba da amsar maganganun da take yi, wato za ka fahimci cewa a cycle ma na feminism ta kai mataki na climax stage, domin ba ta ɓoye komai ba kuma ta jin ɗa wurin bayyana komai ɗin nan. Domin wasu suna ɓoyewa, wasu suna ƙoƙarin haidin wasu abubuwa, amma ita ba ta ɓoye komai. Kuma in ka kalle ta ma irin expression ɗinta ma in tana magana ba ta jin ɗarshi don ke akan abubuwan da take faɗa. Kuma dama daga cikin manya-manyan manufofi na feminism da suke feminist da suke advocating, na farko babu biyayya aure ga ɗa namiji. Biyayyan auren nan da Allah da manzansa da suka shar'anta, wasu ba wani maganin biyayya. Kowa is entitled to his own opinion. Namiji ba zai sa mace ba, mace ba za ta sa namiji ba, namiji ba zai gyara wa mace ba, mace ba za ta gyara wa namiji ba. Sanan da ya equal. There's nothing like wai mace ta fi namiji ya fi mace a rijalu qawwamuna 'ala nisa, ba wannan a maganar feminism. Saboda haka kaga da wancan da wannan duka abubuwa ne waɗanda suka yi contradicting wato umarnin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Da haka kowa yana da dama ya zaba wa kansa irin rayuwar da zai gudanar a rayuwar duniya. Amma gobe kiyama mu sani da irin rayuwar da muka yi a nan da ita Allah subhanahu wata'ala zai mana hisabi. Wannan ga wanda ma suka yadda akwai gobe kiyama. Saboda haka abin da yake na jan hankali a gare mu gabaki daya, manyanmu da ƙanananmu, mazanmu da matanmu, wallahi duk wanda ya san ya jahilci addini, kowa ya san kansa, matukar ka san ka jahilci addini har yanzu lokaci bai kure maka ba ko bai kure miki ba. Domin wannan ba karamin taimaka maka zai ba, ba karamin taimaka miki zai ba. Ka je ka san tauhidi, ka je ka san abin da Allah ya halasta da abin da Allah ya haramta, ka san nauyin abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta. Domin wannan zai taimake ka ko da ka zama dan iska, zai zamto iskancinka yana da limitation, yana da boundaries. Zai zamto baka normalizing saban Allah, zai zamto baka kokarin halasta abin da yake saban Allah ne. Domin akwai bambanci tsakanin ina aikata ba daidai ba, ina ji a raina abin nan da nake aikatawa ba daidai ba, shi yasa ma har nake boyewa ba na son kowa ya sani, kuma abin yana damuna, yana mun kaikayi a cikin zuciyata. Wani lokaci in yi istighfari, in nemi yafiyar Allah subhanahu wataala. Ina da bambanci da wanda yake aikatawa bai jin kodar a cikin zuciyarsa, hasali ma yana ganin shi ba wani laifi yake ba, kamar normal abu ne, rayuwar shi kawai yake gudanarwa, ba ma laifi yake aikatawa ba. Akwai bambanci tsakanin waɗannan. Domin na yi imani wannan baiwar Allah, wallahi la'azim ina kyautata zaton da ta san nauyin waɗannan kalaman da ta yi, wallahi ba za ta yi su ba. Amma wato bata ɗauke su a bakin komai ba, like ba nauyin a cikin ranta, shi yasa ta faɗe su. Ina kyautata mata zaton cewa da ta san implication ɗin da ke ƙarƙashin waɗannan kalaman nata, da irin haɗarin da ke cikinsu, da munin da ke cikinsu, na yi imani wallahi ba za ta faɗa ba. Ai musulma ce, amma saboda wannan rashin fahimtar wannan abun shi yasa ta faɗe su ba tare da jin wani ɗar ba. Kuma wannan zai taimake ka duk inda za ka tsinci kanka. Kai in a fadan King Charles za ka tsinci kanka, zai zamto kana iskancin ka ne, yana da limitation kuma yana da boundaries, kuma kana ji a ranka wannan abin yana damun ka. Wata rana ka nemi gafarar Allah subhanahu wata'ala, kai istighfari, Allah ya yafe maka. Amma matukar ka jahilci addini, na rantse da Allah za ka yi rayuwa ne kamar dabba. Kuma jahilci ba uzuri bane a wurin Allah subhanahu wata'ala. Za ka je ka dinga ka tobara, kana kokarin cin Allah da manzansa gyara, kana fito na fito da Allah da manzansa, ka koma zuwa ga Allah, kuma Allah ta'ala ya sa a tittike ka, domin jahilcin ka ba zai taba zama uzuri ba. Allah ta'ala dai ya nuna mana gaskiya, gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya, ƙarya ce ya ba mu ikon nisantanta. Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya ba mu ikon tuba, Allah ya tabbatar da